Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda. Assalamu alaikum, sunana Salisu S. Fulani, jarumi a masana'antar Kannywood. A halin yanzu ana ɗaukan wani fim mai suna Bana Bakwai. So na kawo ziyara wannan location ɗin na Bana Bakwai kuma na ga yadda ayyuka suke tafiya. Gaskiya alhamdulillah. Like kaman zan iya cewa mun samu ci gaba akan ayyukan da ake ɗauka a baya. Kuma ina fatan abu duk ci gaba da ɗaukan fim kamar haka gaskiya yana da kyau. Za kuma mu ƙara ci gaba insha Allah. Sannan muna yi wa Oba jigo kuma sarki a wannan masana'anta ta Kannywood, Alhaji Ali Nuhu, barka da zuwa. Yalla jama'a mu bawa Alhaji Ali Nuhu ta Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda.